Cin lungu. Cin lungu ci ne wanda ake yi shi a cikin gida wanda baka tattan kawai matarka tana zaune kawai sai ka surprising ɗinta. Wato kamar irin ta dan shakuna a cikin gida haka ko kuma irin like bata ma taɓa tunanin cewa za ka sadu da ita ba. Ba ka karo irin Korean movies din nan yadda abubuwa suke faruwa. Shi sa ake so mutane da yawa su zama wisely akan zamantakewar auren su. Cin lungu yana da daɗi, yana da matakar tsayawa a zuciya da sauransu. Idan ba ku sani ba to gashi nan yau zan koya muku yadda abin yake. Abin ne yana da matakar amfani gare ku ma'aurata. Idan ka zo ka yi wa matar ka surprise ci, wato cin da ka zo ya kasance ka mata surprise ne, to abin matuƙa yana shiga kanta. Idan ba ka sani ba ma yau na sanar da kai kyauta. Mace tana son ka surprise ɗinta bayan ka ci salmalulun ka ya tashi kana son ka sadu da matarka, to sai ka surprise ɗinta, sai ka bari ta ɗan sha wani kwana ko kuma tana wani aiki ne a cikin gida haka, sai ka ɗan shawo kanta. Ka gane, a nan ake so ka tobe ta, ka ce ta, ka caccaka mata bura, haka ake so. Ba wai kawai sai ka bari ta zo kan gado ba kullum ake son ci a gado ba. Ku gane, cin lungu was very important. Yana tsayawa mata a rai, wallahi yana tsaya mace a rai, saboda duk sanda baka gida idan ta sha wani kwana a gida tana tsammanin zaka janyo ta ka caccaka mata wannan balalar ka gane ai. So wannan yana da matakar amfani da tsayawa mata a rai. Ku gane kuma ku fahimta, wannan shawara ce kyauta. Sannan kar ku manta mun fara classes din mu, wato private classes. Akwai mutane da yawa da suke da tambaya kuma suke so mu gaya musu abubuwa da suke so su gane, ko kuma akwai wani program din da muka yi. Amma kafin nan bari ci gaba da muku bayani akan cin lungu. Ka tabbatar a lokacin da ka tare ta wannan lungu din ka shafa nonuwanta sosai. Ka tabbatar lokacin da kake shafa nonuwanta, barin baka wani abun da zai tsaya mata a rai shine ka tabbatar zanna nonon ka yana sai ta gindinta, to a lokacin da zaka so ka fara cinta za ta ji daɗi. So kafin nan ne barin ci gaba da muku bayani akan private class. Wato private class shine classes da muke da shi wanda idan kuna son abubuwa mai amfani wanda zamu rika sayar da ku privately, amma register ake yi. Register ake yana fara daga 10,000 zuwa sama. Idan kana son group 5,000, akwai programs da muke a group, amma idan kana son private class, asalin private class daga 10,000 zuwa har miliyan 1 in kana so iya kudin ka iya shagalanka. Ka sani duk abin da kake so a private class din nan zamu baka shi kai tsaye, kuma zamu gaya maka shi practically. Alhaji dan uwana ko kuma dan uwana yayana, idan kana so na practical din ga number dan kamar harka 080 65 47 kuna ji ai 95 29. Wannan shine namba din, wato sifili ku ne ke ma kuna jin maturanci, shikenan na gaya muku gaskiya. Idan baka da kuɗin yin wannan register din, kakkai da kai magana a WhatsApp kadai ake wannan magana, kakkai da kai magana